Me yasa Prime Minister Niger ya nuna ƙasar Libya a wannan lokaci mai cike da sauye-sauye a yankin? Shin ziyarar ta shafi tsaro ne, tattalin arziki ko kuwa akwai sabbin shirye-shiryen haɗin gwiwa da za su iya canza makomar ƙasashen biyu? Abin da ya shahi arziki na ƙasa duk kokowa da ake yi ai neman kwato abubuwan ne muke yi yanzu, kuna gani da kanku. To aka kwato to su wasa su yi aiki in ba 'yan ƙasa ba. Kenan wannan mutanen 70,000 da suke nan kuma so muke a ce cikin lokaci kaɗan kawai kowa ya koma gida ya sama abin da yake yi, ko da ake yi kenan. Addu'a ma da muke yi sai dai su rika zawa nema cin rani garinmu shine muke so. Kokowa da ake yi incin kanmu ne da kanmu, abu ne ba na wasa ba, an riga an sa gaba ba ja da baya. Kada ku riga koke-koke saboda sun dauki matakai a cikin kasarsu. Abinda za mu iya mu yi su kare mutuncinku za mu yi shi, amma ku sa a kawunanku zuwa lokaci kaɗan ya cancanta hankali ya dawowa wajen gida. In Allah ya yarda kasarmu da kanmu za mu gina ta. Mun san kuna yanda ya kamata ku kiyaye haƙƙi da ku dokokin ƙasar, da mutumin Nijar ba mutum ne mai fitina, a kullum inda yake yana kiyayewa dokoki na ƙasa. Kuma za mu yi magana da su, ba za mu yarda ba suna wulaƙanta 'yan uwanmu, tunda abu ne wanda yake su ma suna da mutane a can. Abin da ya cancanta za a yi, wanda yake zai kiyaye mutuncinmu ya kare mutuncinmu za mu yi shi. Ku haɗa kawunanku ku kiyaye dokokinsu, kuma duk wasu kankana abubuwa wanda za a ce ɗan ƙasarmu ya yi na. A yau zan fayyace muku gaskiyar abin da aka je aka tattauna a ƙasar Tripoli a ƙasar Libya. Tun shekaru da dama, Libya da jamhuriyar Nijar suna da dangantaka ta tarihi da kuma haɗa kasuwanci, zirga-zirgar jama'a da kuma tattaunawa akan harkar tsaro. A saboda haka, duk wata ganawa tsakanin manyan ƙasashen biyu kan kasance abu mai muhimmanci. A sha a kiyaye shi, kuma wanda ya cancanta su da koma gida, wanda suna masu son su koma, mun ɗauki alƙawalin da ɗaya za mu samu mutanen masu koma gidaje. Za mu yi magana da su daina wulakanta ku a cikin nan, kuma ku kiyaye har mu gani abin da Allah zai sa a gaba. To shine a takaice nake so da sunan shi shugaban kasa in ƙara muku godiya, a yi addu'a, Allah kiyaye mu, Allah kare kasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah sa arzikin nan da ya sa a cikin kasar mu a huddo shi duk ɗan ƙasa su yi amfani da shi. Mun gaya musu mu ma kasan mu arziki Allah ya mana shi, muna tsammanin abinda Allah ya mana ya mafi nasu. Abinda muke so da su zaman lafiya ba wani abu ba. A wannan ziyara da Mohamed Lemerzin ya kai, an mayar da hankali kan hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin gwamnatocin biyu. Daga cikin batutuwan da aka sa ran a tattauna akwai bunƙasa tattalin arziki, sauƙaƙe kasuwanci tsakanin ƙasashen da kuma samar da ƙarin damammaki ga al'ummominsu.
وسلم على haka kuma tsaron daga cikin manyan abubuwan da suka fi jan hankali shine yankin Sahel na fuskantar kalubale iri da dama, kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe na iya taimakawa wajen musayar bayanai da kuma neman hanyoyin ƙarfafa zaman lafiya da tsaron iyakoki. In mun tattauna da su aka ba mu lokaci mu yi magana, za ku ji korafin da za mu faɗi insha Allah. Ko muna fata insha Allah tun da Premier Minister ya zaka, da Minister des Affaires étrangères, da General Ibro, da sauran matsabai da suka zaka, insha Allah muna ganin za ku samu biyan bukata insha Allah. Kenan yanzu abin da ya dace. Ni ma yana nan wasu abu. Da yau da gobe dan Allah matasa ku yi hankuri kan wanda ya ce wani abu. Mu bari har mu ji an zamna su abin da suka faɗa. Sannan in an ba mu dama mu kuma za mu kawo mu faɗi ƙorafi. Insha Allah. Kowa ya sani babban matsalar yau wadda sura da ke Libi kamar firancen da addani, kamar mutanen da aka kama, kamar wajen matsalar kawo fasfor yana jimawa ba a ba mutane shi ba. Amma yanzu ba mu iya mu yanke hukunci sai dai haɗin an zamna da su. Su mun ji abin da suka faɗa saboda mai yana suka kawo delegation ce babban delegation da ba. C'est très important. Dan fulani namu. An dire su ku bari nan. Wallahi kuma Allah ba su cikin Allah sa a ce Nijar mutunci da kamar yadda suke sun nuna ƙasa Allah sa a ce mu ma abun ya bi a cikin wani kafi da nita da nito 580 lalle gaskiya ne assalamu alaikum ga delege na gasar bangashi tsoron kuri shi ne zai ce masana harkokin siyasa suna ganin cewa irin wannan ziyarce-ziyarce na ƙara ƙarfafa dangantakar diflomasiya. Idan aka samu kyakkyawar fahimta tsakanin ƙasashen makwabtaka, hakan na iya taimakawa wajen bunƙasa kasuwanci, inganta sufuri da kuma ƙara damar saka hannun jari. Wani abi wanda ya fi ɗaukar hankali a ƙasar Libya cewa muhimmiyar rawa a wajen Afirka, yayin da Nijar ke da muhimmanci a yankin Sahel, saboda haka haɗin gwiwa da za a cimma tsakaninsu na iya yin tasiri ga harkokin yankin gabaki ɗaya. Har ila yau, masu sharhi suna ganin cewa irin waɗannan tattaunawa na iya taimaka wajen ƙarfafa hulɗa a fannoni na makamashi, sufuri, ilimi da kuma kasuwanci. Idan aka aiwatar da rijiyoyi masu amfani, al'ummomin ƙasashen biyu za su iya amfani da hanyoyi daban-daban wurin samun ci gaba. Tout ce beau monde est présent à Ifewan dans le cadre de la 17e édition du Festival de l'Aïe, un événement culturel exceptionnel, un rendez-vous incontournable qui célèbre la beauté de la culture des peuples touaregs de l'Aïe.
Cette 17e édition du Festival de l'Aïr enregistre également la participation du Tchad, pays invité d'honneur, à travers son premier ministre, qui est également arrivé ici à Ifewan un peu plus tôt dans l'après-midi de ce vendredi 5 décembre 2025. Sai dai yana da muhimmanci a tuna cewa ba duk wani bayani da ake yadawa a kafafen sada zumunta ake tabbatarwa ba. Don haka ya dace a dogara da sanarwa ta hukuma da kuma rahotanni da aka tabbata yayin da sakamakon irin wannan ziyara. A ƙarshe, ziyarar Ali Lamirzin wato Prime Minister Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Libya ta nuna ƙoƙarin ci gaba da tattaunawa da ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu. Ko da yake lokaci ne kawai zai nuna cikakken tasirin wannan tafiya. Mutane da dama na sa ran za a taimaka wajen ƙarfafa haɗin gwiwa, bunƙasa tattalin arziki da kuma inganta zaman lafiya a yankin. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo za ku iya muna subscribing sannan ku ci gaba da bibiyan mu akan abubuwan da suka shafi jamhuriyar Nijar da kuma Afirka haka baki ɗaya. Ni Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai mu. Bisa. Thank you. Merci. Thank you.